abin da nake so yi tsokaci akan shi shine wata musiba da ta samu kowa illa man rahimallah, sai wanda Allah ta'ala ya tsare shi kadai ne zaka ga bai fada cikin wannan fitina ba. Wannan fitina ba kowace fitina ba illa fim din da Arewa 24 ke haskawa ranar Juma'a mai suna Labari na. Shi wannan banzan labarin, ko ka kalli Labari na ko ka kalli wanda yake son gamawa da Allah lafiya, ya gamu da Allah salin alin ya shiga aljanna, ya wayi gari yana son Juma'a ta zagayo ba don ya idin sati ba don ya dace da wannan yinin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani yini da in mutum yayin addu'a za a karba, ba don ya karanta su. Kuma mutane ta yadda ba su da fahimta ba su ganewa, shiri ne mai dogon zango wanda aka daɗe ana yin shi. Aktocin da harko sun gaji, an yi hada da su, an bata sun tahi, an kawo sun gaji sun tahi, an ƙara kawo su, amma kai mai kallo har yanzu su masu yi sun gaji, amma kai har yanzu ban gaji ba. Al-muqamatul ula as-san'aniyya zai ga yadda Abu Zaid ya je ya rike mutane wa'azi, yana gaya musu Allah, yana tsoratar da su, yana nuna musu jahannama, yana kaza, yana nuna mai da mutane suka shantake, suka yi kaza damfara yake. Da ya gama gaba ɗaya ya sagar da gwiwoyin masu kuɗin nan, ya rarrabke su, kuma sai aka ta haɗo mai sadaka. Ya nuna shi bai cin abinci, bai jin daɗi, bai walwala, wannan abin daudar duniya ne. Ya nuna ku kawo kuɗi a je a taimaki addini, a ba shi don ya guze je taimaki addini. Malam ba kawai sai ya gan shi. Da ya zo sai saka mashi wata magana, ya ce a yakunu za ka khabaruka wa haza makhabaruka, ya ce yanzu wancan sai ya zama shi ne labarinka, wannan kuma shi ne labarin da za a kai masu. To kai ma mai kallon labari na, a yakunu za ka khabaruka wa haza makhabaruka, yanzu sai a je lahira ana tuhumar ka kasa ansawa shi ne labarinka, amma kuma nan kana kallon labarinsu. Ina fata an gane abin da na faɗa. Wannan zai maka daɗi? To labarin ka tsakaninka da Allah ran lahira, hadithi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata, annabi ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhumullah yawmal qiyama laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Babu wanda daga cikin ku face sai yayi magana da Allah ranar tashin alkiyama, babu tafinta. Ya diba damansa bai ganin komi sai kaza, hagunsa bai ganin komi sai kaza, gabansa bai ganin komi sai kaza, haka duk zai ganin abubuwan da ya aikata. Sannan sai ubangiji subhanahu wataala sai sa a tambaye shi, wanda shine ake cewa la tazumu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an 40. diga digin bawa ba za su gushe ba a ran tashin alkiyama har sai an tambaye shi akan abubuwa guda hudu. Na daya, an umrihi fi ma afnahu, rayuwar da Allah ta'ala ya baka, lokuta masu tsada, lokuta masu falala, masu daraja, wannan rayuwar ina ka karar da ita. Juma'a nawa ka lalata? To sai kai ma Allah ta'ala labari, sai ka ba Allah labarinka. Ka gani labarinka ne a nan duniya, to sai ka taimaka Allah ta'ala da shi, sai ka ba shi labarinka. Tambaya ta biyu, an jismihi fi ma ablahu, gangar jikinka ina ka tsohon da ita. To sai ku ba ubangiji ta'ala labarinka. Sannan tambaya ta uku, an ilmihi mimma amila bihi, iliminka aikin mi kai da shi, ya kai aiki da shi, to sai ka ba Allah ta'ala labari. Sannan ammalihi min aina iktasabahu wa mimma anfaqahu, dukiyarka ina ka same ta kuma ina ka kashe ta, nan ma sai ka ba Allah ta'ala labari. Jama'a, maza mata, manya ƙanana, yara, kaga yaro ya cisa talabishin gaba ranar Juma'a yana kallo, tausayin da ke fama a cikin wannan fishirin shi ke kama yaro. Kuna lalata ma 'ya'yanku mashaa'ir, kuna lalata ma yaranku kyawun zuciyarsu, kuna dasa musu san wani abu daban, ba san abin da ya kamata ku sanya musu. So in suna kallo ta satellite ne, ku ka kafa musu ita, ku ka sanya musu kati, ku ka jawo musu, ku ka kunna masu wuta ko imbata ko janareta, duk kuka yi masu wannan abin, kuma kuna taimaka musu a wurin saba ma Allah ta'ala.
to wannan sharri ne ba ɗan kaɗan ba, kuma wannan ya ƙwaƙwalwar mu ake, wani shi ake ce ma algazul fikiri algarbi, ana yaƙan ƙwaƙwalen mu ne, sai a zanna sai abin da ake so. Ai a nan arewa, ai kisan da aka yi ma arewa ai yana da muni. Lalatawar da 'yan boko haram suka yi Maiduguri, da lalatawar da 'yan bandit suka yi Katsina, Zamfara, Sokoto da sauran jihohinmu, da lalatawar da 'yan fim suka yi Kano, na rantsi da Allah sai an yi shekara 20 ba a gyara wannan ɓannan ba. Kuma ka lura an kama jihohin waɗanda ke da ruhin addinin. Maiduguri duk wanda za ka samu tsohon gardi ya san ƙur'ani sai ka ji a tarihin shi ya je gabas, da an ce ma gabas to ya je can ya karanto ƙur'ani, to an lalata wurin. Sannan inda ake addini kaso mai tsoka jihohin nan ne na arewa, irin Katsina, Kano, Zamfara, Sokoto, Kebbi da sauransu, nan ake addini da yawa. To nan ma an lalata, sai aka je aka ɗauke jihar da ita ce jihar da ta fi kowace jiha yawa, ko kuma ce ta biyu wajen yawa, ita ma sai aka je aka yi masa algazul fikir algarbi. To wannan abin shekaru 20 ba za a iya gyara wannan ɓannan ba. To wancan yakin na kwakwale ya fi muni sama da na makami. Shi na makami gobe ka ji an yi mitin, an tura, an je an tare wannan kaza, wani ya tashi ya kare kansa, wani ya kaza. Amma kwakwalenmu da ake riba cewa da irin wa'annan tashoshin, irin wannan tashoshin Arewa 24 da ita da 'yan barandanta, yaƙi ne da kai za ka sa kuɗinka ka siya, ka sai talabishin ɗin a jona ma, ka jinsu ta ɗin, ka biya kuɗin kati, ka kunna janareto ko ka sa imbata, ka zanna ka miƙe ƙafa, kana jin daɗi kuma kana kallo. Su haka nan kan ka farga an yi maka ɓanna babba a cikin iyalinka da 'ya'yanka. Kuma saboda ba ka da mutunci, malamin ta hafiz ya ba diyarka hadda, ya ba ta hadda, asabar da lahadi ake haddar, ya ba ta hadda, sun tafi. Ranar da ya kamata maimaita haddar ranar juma'a saboda gobe asabar, ka kunna mata labari na. Saka wannan abin yana nan cikin zuciyarta, ko yana nan cikin zuciyar shi. A kullun diyarka ba ta iya karatu ba, a kullun ba su gane ba, kuma wai in an hukunta su kuma kai ne mai buyagi a gwada ma malamin. Wanda ya taɓa zuwa zai ce a gwada mai malamin, a gwada mai da ɓanɓareren mutum, irin 'yan Nijar ɗanan ne sun zo karatu ATC aka ɗauke shi, yana da haɗi, yana da tsawo, da a gwada malamin, sai ce kai malam haka ake yi. Billahi azim da ƙaramin wallahi ca zai bugai. Waƙe ne wannan gaban mu an yi, har ana cewa maslaka wani abin da ce ku nuna mai shi. A ko silifa saurin lamba 11:30 yake sawa, ya hi shi wallahi da ya gashi cayi malam haka ake tarbiyya. Amma da ya taho ana rirrike shi a gwada min shi, da wani ɗan ƙarami ne buga shi da ƙasa ya shaƙe shi, an bugan mai ɗiya. To iyaye ba ku tuna amanar da Allah ta'ala ya ba ku. Haka aka ce ku riƙe mai 'ya'yan, haka aka ce ku bar su. To wannan mun haska mutane, mun buɗa masu don su gane irin ɓannar da ake masu. Idan kai ka bar yaranka suka shiga cikin wani yanayi da wani lissafi, a zo a kalli abu a sati sau ɗaya, kuma a kwashe kwana 6 ana tattauna kan wannan abin a cikin social media, ba da'a ga Allah ba, biyayya ga Allah ba, wannan ba ƙaramin ɓanna ba ce ba a cikin kwakwalen mutane, hasara ce ba ya ƙarama ba. Shi yasa na ce musiba ce. Ka kalli labari na ba kalli labari na ba, sai an baka labarin labari na, dole ne, musiba ce wannan. Ba wani zai same ka yi baka ba, kana buɗe wayarka ka shiga za ka yi wani abu sai ka samu ana nan maganganun. Suna ka ya kamata mutane a hankalta, kuma a ankare, kuma a gane, kuma a ɗauki mataki a gaggauce, saboda kada mutum ya zo ya hasara. Ka koya ran juma'a, ka koya ma yaran ka yadda za su riƙe maka addu'a in ka mutu, yadda za su riƙe maka addu'a in ka mutu. Ba a zo da bangado ba wani ce yana son talabishin din saboda mi zai kalli labari na, kaga ba ma ta kai yake ba, to kai hasara. Allah ta'ala ya sanya mu dace. Sai sati mai zuwa insha Allah ta'ala za mu tsaya nan, sai mu tashi mu yi sallah. Allah ta'ala ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.